Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ga Allah madaukakin sarki wanda yake cewa idan bawa yayi rashin lafiya shine yake warkar da shi, wato faɗin sa idza maritu fa huwa yashfin. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa kowace cuta tana da magani, wato faɗin sa li kulli da'in dawa. Za mu tattauna akan zubar da ciki, wato abin da aka fi sani da turanci abortion. Wato abin da ake nufi shine zubar da ciki amma a yayin da cikin bai yi nisa ba sosai. To duk wacce za ta zubar da ciki ta sani cewa za ta fuskanci wa'innan illoli, saboda shi zubar da ciki yana da illoli da yawa. Daga cikin illolin da za ta fuskanta idan ta zubar da ciki shine zubar da jini, za ta zubar da jini, sannan kuma za ta yi fama da ciwon mara, ciwon zuciya, amai, zazzabi, zawo, ciwon kai da damuwa. Wannan dole ne duk wacce ta zubar da ciki ta sani cewa za ta fuskanci wa'innan illolin. Sannan kuma idan abin ya ta'azzara ma zai kasance zubar da jinin zai tsananta har ta kai ga tana iya sa pad guda 2 a cikin awa 2. Sannan kuma zai kasance matsanancin ciwon mara ya same ta ko ciwon baya. Sa'annan kuma za ta yi fama da zazzabi wanda zai iya kaiwa ko ya wuce awa 24. Sannan kuma abin da zai ringa fitowa a gabanta zai kasance mai matsanancin wari. Gaskiya a kiyaye. So akwai matakai da ya kamata dama a kiyaye in ba a so a ɗauka cikin. Za mu keɓanci bidiyo, amma babu abin da ya fi ma a ce an yi amfani da condom wurin kare kai daga ɗaukan ciki. Gaskiya zubar da ciki ba ma ba da shawaran shi a kowane hali a zubar da ciki, saboda haka kun ji illoli da za a iya fuskanta idan an zubar da ciki. Kar a manta da subscribe na like na share na comment a cikin tashar mu ta wato YouTube Mikasan TV da kuma wannan channel din da kake kallon mu. Mun gode. Domin ƙarin bayani za a iya kiran mu